Ina ma'abota son littattafan Hausa da masu son labarai irin na barkwanci, nishaɗi da kuma ilimin rayuwa, amma ba sa samun biyan bukatunsu sakamakon rashin lokaci ko waɗanda karatu ke ba su wahala, ko kuma masu fama da matsanancin ciwon ido waɗanda ba za su juri karatu ba. To ga dama ta samu. Sunshine Hausa Novels shafi ne wanda zai rika zuwar muku da littattafai a sautin murya, ma'ana audio. Danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.